Koko dai shugaban jamhuriya Bazoum Mohammed ya ɗauki matakan kariya da tsaron lahiyar shi da kanshi ne a fadar shugaban ƙasa ne kai? Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ce take magana. Jaridar ta ce muhawara ce wadda a yanzu haka al'ummar ƙasar nan take ta yi. Nan kaji an ce kaza ko kaji an ce kara ko kuma can haka kaji ana hudun itace. Jaridar ta ce tun lokacin hawa kan karagar mulkin shugaban ƙasa Bazoum Mohammed to masu gadi kariya da tsaron lahiyar shugaban ƙasar duk yawancinsu waɗanda suka yi gadi da tsaron lahiyar tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammad ne, kuma ta ce hallau su ne ke tsaron lahiyar shugaban ƙasa Bazoum Mohammed. Ta ce malam sai gashi bayan watanni 6 na jagorancin ƙasar Nijar an waye safiya inda shugaban ƙasa Bazoum Mohammed ya yi sallama ya yi kakkaɓa ya sallami waɗansu sojojin security rapproché har mutum 71 a cikin 80 masu tsaron lahiyar shugaban ƙasar. Ta ce shugaba Bazoum ya sauya waɗansu sojojin daga cikin masu kare shi wato masu gadin shi. To wannan ne yasa jarida take faɗin shin wai koko dai shugaba Bazoum Mohammed ya ɗauki aniyar kawo matakan kariyar kanshi da kanshi ne, a cewar jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Yayin da anan haka mayan masana ilimin tattalin kiwon lahiyar al'umma sun samo magani wato maganin rigakafi na kariyar al'umma daga kamuwa daga cutar zazzabin cizon sauro malaria. Jaridar La Nation ta ce babbar hukumar kiwon lahiya ta duniya OMS da kanta ne ta bayyana wannan labari na samun wannan sinadarin magani wato magani mai suna Mosquirix. Sinadarin magani wanda hukumar ta OMS ta bayyana cewa yau da shekaru 2 da suka gabata aka soma gwajin wannan magani a cikin kasashen Afirka guda 3 a kasar Ghana, Kenya da Malawi. Wato sinadarin magani wanda ya bada kyakkyawan sakamako cutar malaria paludism wadda alƙalin man ƙididdiga suka bayyana cewa tana haddasa asarar rayukan ƙananan yara da sauran jama'a a cikin yankuna daban-daban na nahiyar Afirka. A malam ko a Nijar ma wannan cuta ta malaria tana cikin cututtukan da suka gallazawa jama'a da kuma haddasa asarar rayukan jama'a ba kaɗan ba. Jaridar ta ce abin da dai ake fata a yanzu haka a nan shine na fatan ganin cewa ita hukumar ta OMS ta karfafa fannin sarrafa wannan maganin wato a sarrafa shi domin ya wadaci al'ummar duniya baki daya ta yadda za a samu ragowar asarar rayukan jama'a a cikin kasashe na duniya. Jaridar ta La Nation ta ce idan muka tsaya a nan gida Nijar wato ga abin da ya shafi yaduwar cutar amai da gudawa kwalara, hukumar kiwon lahiya ta bayyana halin da ake ciki tun daga ranar 13 ga watan Maris zuwa ranar 4 ga watan Oktobar wannan wanda muke cikinsa, inda a faɗin ƙasar Nijar mutum 5,244 ne cutar kwalarar ta kama, a cikinsu mutum 5,500 sun warke. An samu asarar rayukan mutum 155 a Zandar, mutum 20 a Maraɗi, mutum 49 a Tawa, mutum 64 a Tilaberi, mutum 9 a Yamai, mutum 12 a Dosa, mutum guda. A Yamala aka gana haka akwai matsala. A kai nan haka akwai matsala kai. Sandai Gono. A kai nan Sandai akwai kan wayo. Ke a ƙara a tashi tsaye kai a yunwa matsala abinci hoba na kai sai da gyaran Allah. Matsalolin barazanar ƙarancin cimaka yunwa tana barazanar danno kai a cikin wannan ƙasa a wannan shekara. Jaridar Le Patriot Kenzi ta ce abinda dai aka yi lissafi mutum 3,800,000 ne a yanzu haka suke cikin buƙatar cimaka a cikin gaggawa, wato al'umma wadda yawanci baƙin haure ne 'yan gudun hijira waɗanda suka tsere kewa al'amuran hare-haren 'yan ta'adda ko dai daga Burkina Faso ko daga Mali ko daga yankin gabar kogin Chadi sauran kuma daga Najeriya. Jarida ta ce yau ƙasar Nijar wadda take cikin sahu na ƙarshe a cikin ƙasashen duniya a fannin da ya shafi tattalin rayuwar al'umma gashi kuma a yanzu tana fama da 'yan gudun hijira sun yi mata katutu sai ƙaƙa kenan. Kuma gashi malam a bana sakamakon damunar bana ga alama sai dai gyaran Allah. Ta ce to don haka wajibi ne ga gwamnati da masu hannu da shuni tun da wuri a hotashi a zage dauce domin a fuskanci wannan matsala ta barazanar yunwa da karamcin cimaka a cikin kasar Nijar. A cewar jaridar ta Le Patriot Kenzi, jaridar Le Colossian ta ce ai kaga dan haka ne wato yin la'akari da irin wannan matsala ta barazanar yunwa karancin cimaka tuni mai martaba sarkin musulmin garin Janju Honorable Bashir Haruna Hambali ya yi kira da babban murya ga al'ummar garin Janju da ta ƙasa baki ɗaya wato cewa
a wata shi tsaye tun da wuri a mai da hankula ga ayyukan noman rani, musamman ma sarkin garin Junjun ya ce a mai da hankali ga ayyukan noman rogo a garin Junju da kewaye. Jaridar Telekulosiyon ta ce yohaba wata muhimmiyar haɗuwa ce aka yi a garin Junju, haɗuwar wadda ta tara mai martaba sarkin musulmin garin Junju Bashir Hambali da hakimai guda 16 na ƙauyukan garin Junju da firifan Junju da sauran masu faɗa aji na yankin da al'ummar garin, cewa da manoma da makiyaya aka yi wannan zaman taro na tattaunawa da juna ga abin da ya shafi ayyukan noman rogo a Junju. Jaridar ta ce manuwar sarkin musulmin garin Junjun Bashir Hambali ana ita ce ta a ƙarfafa ayyukan noman rogo, wato ta yadda za a kauda matsalar ƙarancin cimaka a cikin wannan yankin. Ta ce sarkin musulmin Junjun ya ce a wasan da cewa duk wani tashin hitina, tashin hankali da ake fama da shi a wannan lokaci a cikin ƙasashe na duniya a saboda ƙarancin cimaka ne. Wadai ko sarki ya ce in mutum ka ci ka ƙoshi biye kuma abin tashin hankali, ya ce ka tashi da sahe gari ya kakare kana neman abin kore baki guda ba kada, ai kaga akwai matsala. Kenan dole wajibi ne sarki ya ce a magance matsalar yunwa, matsalar ƙarancin cimaka, sai an magance ta ne sannan ne za a fuskanci waɗansu buƙatu na rayuwa a ƙwarai kau. Sai ka ƙoshi malam, sai an ƙoshi, sai da ƙoshi a ƙoshi tukuna a samu abinci ya isa ya wadata. Ƙwarai kau. Ta ce a gurin wannan muhimmin zaman taron sarkin Junju ya yi kira da babban murya ga dukkanin jama'ar garin cewa ya kamata a mai da hankula ga ayyukan noman, tunda dai gashi Allah ya sa akwai isassun hilayen noma a faɗin tsawon Dalal, ga wurin noma na isashe. Firifan Junju shi ma ya ba da goyon ba, ya bayyana cewa lalle kai wannan abu ne mai amfani, wannan hikimar idan aka mai da hankula a kanta to kamsa a samun biyan bukata. Kai dai malam, manoma da makiyaya waɗanda suka halarci wannan zaman taron su ma gaba ɗaya sun ba da haɗin kai sosai ga wannan muhimmiyar shawara ta mai martaba sarkin musulmin garin Junju. Sarki ya ce wallahi a kama jiki bana kai gaskiya akwai matsala a yi noma. Ya ce har ma wanda baya da hilin gona in yana bukata ya zo a bashi, amma da dai hankali dai a ce dai a yi noman rogon nan dai ga su garin rogon nan ga su tafiyoka ga a yi wannan a sarrafa wannan kuma gashi ga cimaka ce mai albarka rogo ba kwarai kau. Ta ce kaga ko a kwanakin baya sarkin musulman garin Junjun ya ma ziyarci waɗansu gonakan noman rogo inda ya je jinjinawa manoma a cikin garin Junju. Kwarai kau a ƙara a tashi tsaye saboda hawa bana kai akwai matsala ga shi dai damana kun ga da take kai kawo. Awi a mata ma sun ba da haɗin kai, matan ma suka ce su ma da su noman nan ba a barin su ba, wallahi hada mata suka ce kai su ma kai shawara suka ce ta yi. Malam ga shi daman kaga kau yankin garin Junjuwa ga ni'ima, ga wuri na noma, ga tafshin, ga dalal, sai rago a kashi aiki. Kaji irin yadda ake so ga magabata, sarakuna da masu kuɗi duk a ce a kama jiki a mai da hankali ga noman nan, sai ka ga dai an fita daga cikin ƙangin da ake fama da shi. Wallahi sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan Radio Television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya, sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.